Selection be on the beat. Anisi Record. Riba da soyayya a yi aure kashin su dawi su da amarya ina ba soyayya ta yi daɗi. Allah wani alhayi da kai mu ubangijin da ya yi makanawa shi ne ya bani basirar waka dubin salati Allah ka da dawa kare shi wanda muke yin koyi suna sace aure bayawa za haɗa ali da sabon sadan kasawa kan zai dani na zo ta yaku da murnar aure ga bai cika na ina rerawa ina sadin sharafi ka mutu don ka bani sauti mai tashewa sannan da yau waka ne amshi da tamburan da kake dokawa ku yakuri a zaman ku na aure idan kuka yaka za ku ji daɗi ga gaisuwar da na saba zan yi gurin iyaye zan yi kata Allah ya ja kwana a gare ka uban amarya ka turkuta Allah tsare ka kuwa kun ango ya ja daren ka kan ni fata taimaka a dukan lamuran ku saboda annabi dan ku ji daɗi kuwa ga ango ka ni gare ki da gaisuwa za ne a takaice uwar amarya ke ma ga ta ki zana furta ko a rubuce Allah ya ba ku abin da kuke so a rayuwar ku hakan ne zance lafiya da tsawon rai sannan ya kare girma yadda ta buɗe